Wannan sakon ya fito ne daga Da'iratul Hubbul Batul Foundation. Marhaba niki Fatima, barka da zuwa nan Fatima. Marhaba niki Fatima, barka da zuwa nan Fatima. Marhaba niki Fatima, barka da zuwa nan Fatima. Ruhi kullum na kula fiti, yaushe ne zai samu tabbaci, a ce yau ni ne na kai gaci, har in mutu ban bari banki ba. Marhaba biki Fatima. To Allahu ka karo dubin isa, kun wanda ya kalle ka dan isa, Allah alil baiti duwasa, wa'anda bakai da kamar su ba. Marhaba biki Fatima, barka da zuwa nan Fatima. Bidan imani ya kamada, to za ku ji sarki yake fada, yace alsanan ya jaddada, ba za ku ji ya bar fadar shi ba. Marhaba biki Fatima. Ya imam nana bake da kai, Allah wadaran masu ja da kai, ya imam san gun ka za mu kai, ba sai wani ya tallafi mu ba. Marhaba biki Fatima, barka da zuwa nan Fatima. San musani ya ratsa zuciya, ya kara da farko da jijiya, sun yi sun yi ko za mu waiwaya, sun ga da yaushe muna gaba. Marhaba biki Fatima. To idan Zainab ta yi izini, gidansu nake so aje da ni, a cewa Batula ta san da ni, dan alfarmar shugaban gaba. Marhaba biki Zainab, barka da zuwa nan Fatima. Manzon Allah ga tefe katashen na da na rarrafe, yau ga wasu sun damu in kife, kar a ba su dama mu ji ta ba. Marhaba bika shugaba, ka zam da fa'ina Muhammadi, ka zam jalabi ya muwaidi, komai na kai na yi wa tanadi, manzon Allah kai nake yaba. Marhaba biki Sa'ida, barka da zuwa nan Fatima. To barka da zuwa nan Kausara, ke zanyi wata ke da naizara, ke rabu ya dangawa Haidara, lallai Allah bai kamar ki ba. Marhaba biki Fatima. Yau tarihi za mu bincika, mu je ta tudu don mu tsallaka, mu sauka gidan mai wa'innaka, la'ala kulikin sai mu rattaba. Marhaba biki Fatima, barka da zuwa nan Fatima. Bayanin saukar Batul ne, yau zan yi bayanai ya bayyane, kukan gidansu ne, nima a gidan da hazan zuba. Marhaba biki Sa'ida, bari dai mu da za mu je gaba, kyautar da aka yi wa mu ji ta ba, don harshe bai isa fadar ta ba, ku tsira mana za a yi mu rarraba. Dana na Fatima, barka da zuwa nan Fatima. To an haifu Batular Ilahu ne, a watan biyar aikwa ka ne, Jumada Thaniya bayyane, 20 ga wata sai ku rarraba. Dana na Fatima. Dar annabu ce ba
rufa Khadija tice ta haifi kashifa ma arufa ummun ta arufa daga arifi ban ta gaita ba barka da zuwa na na faduwa barka da zuwa na na faduwa ta tashi a dakin Khadija ne tarbiyar ta komai na da ne har ta girma annabi yana sani ba ta motsi ba da da ba kai na na faduwa ta shekara shashi da sayida Khadija mu gaishe da Abida shekarun ta ma ga su zan fada mu je gaba ba kwaki jinsu ba ya na na faduwa barka da zuwa na na faduwa shekara ta 20 da shugaba har ma da takwas je kalaluba me yasa yace mata uwar uba da akwai magana je ka tintuba marhaba biki faduwa dana da shekara shashi da titu akai mata aure batun zab bintika a tarihi ka kaban ga wani aure yana ta ba marhaba biki faduwa barka da zuwa na na faduwa shekarar ta da aure ku zo ku ji shekara tara haka muka ji tarihi zai ba mu agaji kun sanin batula uwa uba marhaba biki faduwa Hussein ba an situ da Zainab Musin batun shito amma bari ba zan kin shi ba marhaba miki faduwa barka da zuwa na na faduwa ai la'anan nusun sa ta taibari na dan ta guda daya kamar dari wato mu Husin gashi dahiri basu kyale ta haifi siduwa ya na na faduwa shekara 28 tayi kafa duniya bibiya nayi haka tayi wafati cikin layi ba tarihin zana ba kuwa faduwa barka da zuwa na na faduwa na fada shi domin kurrige rayuwar ta kafkar sake kowa ya rike ni da shi dake zai amfane mu ko nan gaba marhaba biki faduma batun daraja za mu tsallaka nazara kwari na cikin baka zuciya ki ta so maharaka mu fado zahara har gaban gaba ya na na faduma ya na na faduma ya na na faduma barka da zuwa ya waliya barka da zuwa ya imamiya barka da zuwa ya sharifiya barka da zuwa ya karimiya mukama gaishe ki sidiya hanyar tsira sanna aliya makiya ya madaniya ma'aruba ya ma'arufiya masu martaba masu arziki masu lamuni masu taraki duniya ga kuke da malaki arzikin ku Allah yake wuki ma'asumiya mashahuriya maghfuriya madaukakiya bahashimiya kokureshiya balarabiya kuma sarauniya nana gimbiya almakiya madaniya masu duniya isa tana gunki naizara arziki yana gunki daira kaukabi ya mata gaidara ko alahira ku ake jira shayoban masoya mubaraka sannu sannu maman matsarkaka faduma da ke za mu tsallaka zan fada ki ko za a
ke da ka nan gurin da ke can gurin da ke duniya da ke laira da ke gumu ma da ke gunsu ma da ke kauni ne da ke rabu ne da ke dole sai da ke nana sai da ke mu ganin mu ke arzikin mu ke tarakin mu ke dafa'in mu ke talabin mu ke kaunar ki tana ratsa zuciya neman ki mu ke yi sarauniya bambarin ki ko zana shawuya na dake a kofar ki gimbiya ko a sonu ko kar a sonu ma ko sijinu ko kar sijinu ma ko subanu ko kar subanu ma na nake na sauke wa ragama ya nanu faduma ya nanu faduma wayo nanu faduma nanu faduma nanu faduma nanu faduma nanu faduma temake ni ya nanu faduma agazamuni nanu faduma talafe ni ya nanu faduma dan Allah nanu faduma dan Annabi ya nanu faduma dan Ali ya nanu faduma dan Imam Hasan nanu faduma dan Husaini ya nanu faduma dan Isar a imma ki talafa kirfan asiri ki karfafa ki kira ni in zo na rambafa ki yarda da ni dan mutafa dan Annabi es uzurin ki ne ya fadi madan da'irar ki ne ki ce in zo har garin ki dan maula yake mun ba halmu ba ba dan halmu ba nanu faduma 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 ya batulu ba dan halmu ba.